muhimmancin sallah. Wato ita sallah ka duba kana cikin wannan kuncin a ce sai kai sallah, kana cikin wannan a ce sai kai sallah. Sallah girmanta wato dai yanda ka samu kanka dai ba tunaninka bane, hankalinka ya gushe, to shi ne ba sallah ta sauka. Amma in dai tunaninka yana jikinka ko mun rashin lafiyar da kake ciki ana so ka tashi kai sallah. Kuma da mutane za su gane ai sallan ma wani ba kai sallah ba, kai wallahi kaina ne yake dan ciwo, ba kai sallah ba a ciki na ne yake, to da za ka yi ibadan, da za ka yi sallah wallahi sai ka samu wani sauki a cikin wannan ciwon da kake. Saboda haka shi sallah duk irin halin da kake ciki sai kai sallah. Aka ce da a ce za ka samu kanka ma ka kone, Allah ya kiyaye, babu yadda za ka yi ka taɓa ruwan, babu yadda za ka yi ka zauna, babu komai, duk yadda za ka yi sai dai kwanci ko rigingine ko a kaikaice, dole sai ka yi sallah saboda muhimmancin sallah. In dai hankalin da yana jikinka sai ka yi. To ya ne mai sallah zai yi wanda yake bayan da zai taɓa ruwa gashi ya kone, shikenan sai in zai iya taimama yi, in ya taɓa ma wani wajen ba zai yi ba, to sai ya sa ma kawai ya yi alula, ya sa ya yi alula kuma kaga bai yi ba, amma sauƙi irin na musulunci ya yi, sai ya yi sallah ko da ido sai ya yi sallah. Ya dan mike ido, ya dan bude ido, ya yi tsayuwan sallah kamar ya tsaya kenan. In zai ruku ya dan yi dim, ya dan rage, ya yi ruku. In zai dago ya bude ido, in zai rufe abin na ruku a sujada ya rufe. Kaga sai ka yi sallah haka duk yanda ka samu kanka, inda akwai ainihin hankali tattare da kai. Saboda haka sallah lallai ba abun wasa bane. Kaga mutum gashi wannan an ce duk halin da ya samu kanshi ya kone amma sai ya yi sallah. Ga ka kai lafiyayye amma ka bar sallah. Ga wancan a filin yaƙi an ce sai ya yi sallah, ko da bai samu nutsuwan ya tsaya ba, yana gudun yana sallah, yana gudun yana ce ya alula, yana harbi, zo ta nan ga wani abokin ga ya harbi nan, Allahu akbar, sami rabbana wa lakal, sami Allahu, zai ya yi sallah duka har ya ce assalamu alaikum, yana hawa bishiya yana sauka. Duk wannan dole sai ya yi sallah, amma sai dai Allah ya ce fa idza tuma'anantu fa aqimus salah. In dai kun samu nutsuwa, kamar yaki ya tashi, an kayi sallah wajen filin yaki, wajen wannan hargowa, sai kuma yanzu gashi ka samu wani nutsuwa, kuma ga lokacin sallah bata wuce ba, to ku gyara su ku yi ta yadda ya kamata, ku tsaye da sallah. Amma in dai yayi ta wucewa lokacin hargowa, kana gudu, kana hawa bishiya, kana harbi, kana sallah, duk fata yi. Saboda haka wajibin mu ne mu rike sallah da muhimmanci. Nan ya kamata mu tsaya, da fatan Allah ubangiji ya samu dace, Allah ya karba mana.